A unguwar Sarawa da ke jihar Kano, inda fitilun tituna ke da haske yayin da motoci ke tafka gudu a kan hanya, hayaniyar mutane ke cika sararin samaniya. Akwai wani gida mai ƙaton tsari na Alhaji Salihu, fitaccen attajiri kuma ɗan kasuwa, wanda ya riga ya suna a birnin jihar Kano. Yana da wani ɗa mai suna Sadiq. Sadiq ya dawo daga can ƙasar Dubai da sabuwar amarya mai suna Jidda. Budurwa ce mai cike da tarin ilimin zamani da kuma na addini, sannan kuma tana da kawaici, ga tarin nutsuwa, ga biyayya a gare ta. Amma akwai wata suruka a cikin gidansu mai suna Hajiya Hauwa, tsohuwa mai shekaru masu tarin yawa, wadda ake yaba mata a zahiri domin ko tana da mu'amala da kuma haba-haba da mutane da jan mutane a jikinta. Tana ɗaukar kowa tamkar ɗanta ne na cikinta. Amma kuma a ɓoye ana zargin cewa tana da wata mummunar al'ada wadda ake zargin kamar ta maita ce. A cikin wannan gida akwai wani ɗaki a ƙarƙashin basement, wato can ƙarƙashin ƙasa, ma'ana gidan ƙasa. Shine wani wuri da ake jin kukan jarirai cikin dare lokaci zuwa lokaci, amma ba wanda ya taɓa tabbatar da ganin komai a cikin wannan ɗaki, saboda ba a samun damar shiga balantana a tabbatar da zargin da ake gaskiya ne ko ƙarya ne. Bayan wasu 'yan watanni da auren Jidda, kawai sai ya kasance Jidda ta samu juna biyu. An yi murna sosai da wasa a gidan, an bayyana farin ciki ga Allah buwai, yayin da ya kasance ita kuma wannan sirka ta yi dariya, ta yi murmushi, amma kuma ko shakka babu inda za ka kalli ƙwa'idarta ka san cewa akwai wani abu a ƙasa. Sai take cewa, Jidda, kin san mu nan 'yan gargajiya ne, duk da cewa mun kasance a cikin birni, amma ki sani muna riƙe da al'adunmu, don haka ba sai kin je asibiti zuwa wani aune ko kuma kula da ciki ba. Ni zan kula da komai da kaina, saboda wannan ɗana ki na farko ko kuma ɗaya ai jika ta ce, ni kuma duk ɗan farko ina son shi, ina tare da shi, saboda zan baki magunguna irin namu na gargajiya. Nan take Sadiq, wanda shine ɗan autanta, ya amince saboda biyayya ga mahaifiyarsa. Ita ma Jidda a matsayinta na suruka, ba tare da ta fahimci akwai wani hatsari da yake a wannan lamarin ba, ta amince ta goyi bayan kin zuwa asibiti, saboda surukata ta aminta da cewa za ta bata kulawa irin tasu ta manya, wanda suka ga jiya suka ga yau. Ana rayuwa a cikin wannan gida yau da gobe, sai alamomin tsoro suka fara bayyana a tattare da Jidda. Wata rana a cikin dare, Jidda ta farka a cikin bacci da tsananin firgici. Ta ga surukarta a tsaye a ƙofar ɗakinsu, tana riƙe da wani irin turare mai wari da hayaƙi wanda ya turnuke cikin ɗakin. Idanunta sun yi jajir kamar wuta. Ita dai Jidda tana ganin wannan abin kamar a matsayin a mafarki ko kuma almara. Washe gari ta bi suruka har zuwa basement, ma'ana ɗakin nan da ke na cancan ƙasan gidan. Sai ta hangi wasu rubuce-rubucen tsafi a bango, da alamu dai ba a gane wani irin yare ne, saboda rubutun duk ilimin ka ba a gane me aka rubuta ba. Kafin ta ankara, surukar sai ta juya da baya, ta ce da wata irin murya mai zurfi, ke kawai ki fita daga cikin wannan waje, wannan wurin ba na mace mai ciki ba ne ba. Haka Jidda ta yi sauri ta fice, tana rawar jiki. Wata rana ana cikin ruwan sama yana sauka da ƙarfi, wutar lantarki ta yanke a unguwarsu, wuri ya yi duhu, ga tsananin wata irin tsawa da ake mai ƙara. Jidda ta fara naƙuda. Aka kira motar asibiti, amma ba ta samu damar isowa da wuri ba, saboda an samu matsaloli da ta ragado a kan hanya. Mota ba ta samu ƙarasowa gidan da wuri ba. Aiko Hajiya Hauwa ta rufe ƙofar gidan, ta sa wata ƙugiya da mukulli da sakata domin kowa ya samu damar shigowa a lokacin da ake wannan naƙuda. Nan kuwa Jidda ta gama murƙusunta, ta haifi ɗan jariri a gaban Hajiya. Nan take kuwa Hajiya ta miƙe, ta damƙi wannan ɗan jariri da sauri, ta yi magana da murya mai ban tsoro. Na sha jinin jikoki na guda 14, wannan shi ne na 15. Haka ne al'adarmu, dukkanin ɗan farko muna yin kalace da shi ne. Jidda ta fashi da kuka, ga tsananin hawaye a zuciyarta, tana fama
da bakin ciki a gabanta wannan suruka ta cinye jaririn ba tare da tausayi ba. Jini yana zuba daga bakin wannan suruka har yana gangara kan tile, yayin da ta bi wannan jinin na kan tile duka ta lashe shi yana kasan mage ta samu nama tana ci. Bayan ta lashe wannan jini tsaf, Sadiq ya riga ya karaso da mota, sun yi kofa ta budu bata budu ba, sai ta je kuma ta bude kofar. Sadiq yana shigowa ya ce ina Jidda. Aiko wannan mata ta bayyana cewa ai Jidda bare ta yi, kuma ta yi barin a cikin banɗaki ne, wannan dama ya riga ya fada cikin masai. Ban Sadiq ya ɓaci, ya haƙura ya hawayensa ya goge. Ana nan ana rayuwa a cikin wannan gida yau da gobe, lokaci ya ƙara ja, sai kuma Jidda ta zama mai zulmi da tsoron kar ma dare yayi, saboda in dai dare yayi tana shiga firgici, saboda wannan suruka tana firgita ta. Duk lokacin da Jidda ta ji ƙarar keke napep ya wuce yana ƙara, to sai zuciyarta ta buga. Ana nan kuwa sai Jidda ta ƙara samun sabon juna biyu. A wannan karo juna biyun ko twins ne, ma'ana yan biyu ne. Ta garzaya da wuri ta je asibiti, wani asibiti babba a garin jihar Kano mai suna Keti Hospital. Bayan an fara mata awo, sai wata nurse ta zo a ɓoye ta faɗa masa cewa wannan juna biyun da ke shi a halin yanzu yan biyu ne, don haka ya kamata ki kula, saboda an daɗe ana jifan gidanku da zargin maita. Yara da dama sun ɓace ba a san inda suke ba. Duk macen ta haihuwar farko sai a ce ɓari ne ba haihuwa ba. Don haka ki guji gidan nan ki koma gidanku domin ki samu haihuwa cikin ƙoshin lafiya. Aiko ashe wannan nurse ta riga ta makara, don ku a ranar da ke faɗa wa Jidda wannan maganar, ai a ranar ma za ta haihu. Lokaci ya riga ya ƙure, dare ya riga ya yi. Aiko a cikin wannan dare gabanin asubashi sai na'ura ta kama Jidda, sai ga wannan suruka ta kunna wuta a tsakiyar ɗaki, yayin da kuma Sadiq baya cikin gida domin a ranar yana aikin dare ne a kamfanin da yake aiki. Wannan suruka ta ɗauro alwashi da taken tsafi, amma sai Allah ya taimaka, kafin ta ɗauki wannan jariran da Jidda ta haifa, sai ga Sadiq da makota sun ji kururuwa ta Jidda tana ihu sakamakon abin da ya faru a baya. Ta ɓoye bata bayyana masa gaskiya ba. Aikwa sai ga shi an zo an karya ƙofar gidan nan tare da motar 'yan sanda. Ɗaruruwan mutane suka taru a unguwar. Aka tarar da surukar ta sauya kamanni, tana kama da wata irin dabba mai haƙora kaco-kaco. Ganin cewa asirin ta fa ya riga ya tunu, sai ta wani mugun ihu tana cewa kun karya al'adar kakanni, kun karya al'adar kakanni, jinin jikoki shine ke dawo min da ƙarfi, amma kun lalata min al'amari. Dan kuwa 'yan sanda ba su iya taɓa ta ba, sai wasu gungun malamai aka gayyato a cikin unguwar, suka shigo suka fara karanta ayoyi na Ƙur'ani suna tofa mata. Nan take matar nan ta kama da wuta, ta yi wani irin gurnani da hayaki ya turnike, aka neme ta a karsa. Sai jikin suruka ya narke ya ɓace kamar gizo-gizo. Amma kafin ta shuɗe, ta yi magana cikin wata irin iska mai ƙarin ƙarfi. Har yanzu akwai mai ɗaukar gado na cikin wannan gida. A ahalina ya zama wajibi wani ya gaje ni, domin nima gado na yi. Aikowa shegari unguwar ta firgita, mutane suka rantse suna jin kukan jarirai daga can ƙasan gidan tsawon shekaru. Ashe wannan shine al'amarin da yake faruwa. Aiko har yau wannan wasiya ta faɗa ta ƙarshe ta cewa akwai mai gadonta, akwai alamun tambaya. Dan ku ana cewa har yanzu idan mace na naƙuda a unguwar Sarawa, sai ta dinga jin wani irin motsi na jariri a cikinta, kamar zai fito kamar ba zai fito ba. Alamar cewa har yanzu akwai saurin ɓarɓushin sihiri na wannan tsohuwa. Wannan shine ƙarshen tatsuniyar da za mu kawo muku wannan tsohuwa mai sihiri ko kuma maita a wannan lokaci. Sai dai ko shakka babu, na sani cewa akwai darasi da ku samu a cikin wannan labari ko kuma ce muku wannan tatsuniya. Mu dai a ɓangaren mu darasin da muka samu shine ba kowane mutum ake amincewa ɗan bisa ɗari ba, dukkanin irin alaƙar da ke tsakaninmu, musamman mutumin da zargi gifta kansa. Sannan kuma kariya ta Ubangiji ce. Ko a ɓangaren ku wani irin darasi ku samu? Don haka ku bayyana mana darasin da ku samu a comment section, sai kuma mu tattauna. Sai dai
Idan wannan shine karin ku na farko da kawo mana ziyara a wannan cikin tawo mai albarka mai suna Hausa Fox Story, sai ku dore ku mana subscribe domin samun bidiyoyi na tatsuniyoyi da kuma labaran hikaya a nan gaba. Mun gode da kasancewa tare da mu.